Assalamu alaikum masu sauraro. A yau za mu koya muku yadda ake hada fitila automatic switch light. Shine gashi wanda ake amfani da duhu, kamar yadda kuke gani gashi. Idan duhu yayi za ta kama, idan kuma wato haske yayi za ta mutu. Yanzu misali idan na sa dan yatsa na, kun gani gashi ta kama, idan na dauke ta dauke. To kamar yadda na sha faɗa, ina haɗa irin wayannan abubuwa ne da batir ɗin kwamfuta kamar yadda kuke gani. Wato ga mai so a haɗa masa wannan abu zai iya kira lambar wayar da zan bayar yanzu. Ita ce lambar waya 0878780117. yanzu kwarwa ku gani, da zarar na sa abu hannuna a wannan gashi, da zarar na sa a wajen za ta wani dauke. Za ku iya kira wannan lamba da kuke gani, ta ce gaba 080817. Za ku iya kira wannan. Da fatan mai sha'awa haɗa masa zai iya wannan. Idan duhu yayi za ta kawo, idan kuma haske yayi za ta dauke. To wannan ita ce fitila mai amfani da duhu. Ita ce wata aka gani a irin ta sola, ko kuma wato idan dare ya za ku ga ta kama da kanta. Ita ce automatic wato light.